Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin sabon shirin mai albarka. A yau za mu kawo muku wata waka da aka yi shahararren ɗan takarar shugaban ƙasar nan wata mai suna Baba Dan Audu. Ga ɗan takarar mu mun yarda da shi, Baba Dan Audu. in ya hau miyar mu sai mun ci kashi. Baba Dan Audu. Nasara dai ta rabu ce ba mu fushi. Sabon kati. Wannan waka an yi ta ne bisa jinjina da ban girma ga wannan ɗan takarar shugaban ƙasa, wanda aka fi sani da Baba Dan Audu mai jiran gado na Baba Buhari. Ku gane nufin shi, Baba Dan Audu. talakawa muna kira ku rike shi, Baba Dan zai gyara Audu. gidan shahar da ku jama'ar shi. Baba Dan Audu. dai na ta arzikin tafiyar shi, Sabon ku yi amshi kati. Baba Audu kun ji. Duka a nan labaran namu suka zo ƙarshe, a madadin sashin labarai na tashar Jarumi TV wanda ke a YouTube channel nake cewa bisalam.